kowane annabawa. Dalili na farko kuwa inda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo kai rahama ne ga dukkanin halitta. To idan manzon Allah ya zama rahama ne ga dukkanin halitta, to aiko ya wajaba ya zama shine mabibici ga dukkanin halitta. Saboda kowaye kai, kowace nukuda ce kai, manzon Allah rahama ne a gare ka. Kai kake bukatuwa zuwa ga annabi, ba shi ke bukatuwa zuwa gare ka ba. Saboda haka manzon Allah ya fi ka. Sannan magana ta biyu, Allah ya zaɓa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ba su ranka din cewa su ne suka fi dukkanin al'ummatai. Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum. Sadakallahu alazim. Allah ya ce da al'ummar manzon Allah, kuntum khayra ummatin, kun zama ku ne mafifitan al'umma. To tunda Allah ya fifita al'umman manzon Allah akan dukkanin al'umma, aiko wannan dilala ce karfa akan cewa manzon Allah shi ne mafifici ga dukkanin annabawa. Wannan ma hujja ce. Sannan na biyu, akwai wani hadisi wanda mai ashfa ya rawaito, Isra'il manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne na Isra'i suna da yawa, na mi'rajin manzon Allah ba hadisi ɗaya bane ba, kuma ba su ɗaya aka mi'raji da manzon Allah ba. A cikin wannan hadisi yake faɗa lokacin da Allah ya yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka je Sidratul Muntaha, a nan wajen sai abin da ya lullube wannan bishiya ya lullube ta, sai aka ubangiji yawa manzon Allah wahayi. Saboda haka sai Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roki abin da kake so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ubangiji ka riƙe annabi Ibrahim Khalil, ka riƙi Adamu Sabutullahi, ka riƙi annabi Musa a kalimun kare, ka riƙi annabi Nuhu nabiyin ka ne. Ya rika lissafa irin abubuwa wanda Allah ya wa annabawa ya ba su. To shi kuma me zai yake ganin kamar kuma a cikin maganar shi me zai tambaya ma, duka shi annabawa wannan darajojin. Sai manzon Allah, sai ubangiji ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, قد اتخذتك خليلا وحبيبا وهو مكتوب على التوراة محمد حبيب الرحمن. إن نارك النبي إبراهيم خليل، نارك النبي عيسى، النبي إبراهيم خليل، نارك النبي إبراهيم خليل. to kai kuma na riƙe ka khalili ne, kai kuma habibi na ne. Kuma yana nan a rubuce a cikin attaura cewa Muhammadu Habibullahi. Wannan ko takalman na ɗaya kenan. Kuma ubangiji ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa arsaltuka ila nasi kafatan, na aiko ka zuwa mutane baki ɗayansu. Wanda idan ka koma can ka duba dukkanin annabawa, za a ga an aika su ne zuwa mutanensu, 'yan alƙaryarsu, yaransu, wanda za su yi musu magana su fahimci abin da suke faɗa. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai aka aiko shi zuwa duk duniya baki daya. Kaga wannan dilala ce zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi dukkanin annabawa. Domin idan kaga yanzu misali da shugaban kasa da gwamnoni, wa za ka ce ya goni? Ai kaga dole ka ce shugaban kasa shine ya fi kowa ko, saboda shi dukkanin state din baki da kashin sa suke, kowane gwamna ko a state din sa yake. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake da dukkanin halitta. Allah ya ce na aiko ka izuwa halitta baki daya. Wa ja'altu ummataka humul awwaluna humul akhiruna. Sannan kuma na sanya al'ummarka su zama su ne na farko, su ne na ƙarshe. Mu ne na farko idan
dan za a hisabi ranar alkiyama, amma mu ne na ƙarshe a wajen zuwa. Amma idan za a tashi alkiyama lokacin da za a yi wa mutane hisabi, mu ne na farko. Mu na farko mu za a yi wa awu, mu ne na farkon shiga aljanna. Kaga wannan ma baiwa ce wadda ta nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine gaba da annabawa. Sannan وجعلتك أول النبيين خلقا وآخرهم بعثا كما ناسن ياكا كيني فرقون أنبا وجن هلتا كما كيني كرشنس وجن أيقوة. idan mun koma cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa inni inda Allah la khatimun nabiyina wa inna adama la mujadilun fi dinatihi. Ni a wajen Allah khatimun nabiyina ne, a wannan lokacin Adamu ma yana abin jefarwa a cikin yunkunsa, ba ma ɗebo yunku an haɗa da ruwa an kwaɓa an halicci annabi Adamu. Tun kan wannan lokacin manzon Allah shi khatimun nabiyina ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshen annabawa aikowa. To wannan kenan. Sannan Allah ya ci gaba da gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aituka sab'an min al-masani wa lam udihunna nabiyyan qablaka. Na baka sab'ul masani wanda ban ba wani annabi wa'annan sab'ul masani ba, shine suratul fatiha ta kitabi kafin zuwanka ya rasulullahi. yace wa adaituka khawati wa suratul baqarati min kanzi arshi. Na baka cikin suratul baqarati, wannan daga cikin karkashin wani taska ne na al'arshi na baka. Wannan bude hana biyan kabalaka, ban ba wani annabi wannan amana rasulu kenan ko ai ta ce hawa tun suratul baqarati ko to na baka amana rasul, babu annabin da Allah ya ba wannan. Ka karanta amana rasul, wannan ma'anonin manzon Allah yana karantawa, Allah yake cewa nayi, da abin da yace sai ya ce nayi, da abin da yace sai ya ce nayi. To Allah ya ba manzon Allah shi kadai ya ba. Sannan na takwas ubangiji ya ce wa ja'altuka fatihan wa khatiman. Na sanya ka kai ne mai budewa, kai ne kuma mai rufewa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai budewa, shine farkon abin da Allah ya halitta. Ma'anar mai cikawa shine cikamakin annabawa. Kaga shine muke sa a cikin salatul fatiha ko Allahumma salli ala sayyidina al-fatihi ma abu wal khatim lima sabaqa. Dama shi salatul fatiha sayyidina Ali shi ya fara yin juz'in salatul fatiha. Allahumma dahiyar wa duwati ga can kun karanto ta ga yana Ibn Kasir ya rawaito a tafsirin sa. Yake cewa salli ala sayyidina al-fatihi lima abu wal khatim lima sabaqa. Sayyidina Ali ne ya fara yin wannan. To saboda haka ubangiji ya gaya wa manzon Allah abubuwan da ya masa irin waɗanda bai yi wa wani annabi wannan abin ba, wanda waɗanda abubuwan duk idan ka taro su a cikin wannan hadisin abu ne kwaya 8 wanda duk Allah ya wa manzon Allah dan ya fifita shi akan sauran annabawa. Sannan yana daga abinda malamai suka ce shi ma za a duba a ga fifikon manzan Allah akan sauran annabawa. Allah ya yi tahaddi da alƙur'ani, ya ce fatu bi suratin min mislihi, ku zo daidai da sura ɗaya daga katankucin alƙur'ani. Sai a ga wace ce aƙallu ayatin min surar alƙur'ani, ina kan kausar ku to aƙalla aya daga surorin alƙur'ani mai aya 3. To da aya 3 daga cikin alƙur'ani tana yin tahaddi, wannan tahaddin mu'jiza ce. Saboda haka idan ka tattara ayoyin ƙur'ani, muna da ayoyin ƙur'ani 6,000 da yan kai. Kaga sai ga a cikin nan alƙur'ani ma akwai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙwaya 2,000 da yan kai. To a wannan kenan annabi Musa mu'jiza nawa Allah ya bashi? Ba mu'jiza tara Allah ya bashi ba? Gashi na Qur'ani biti sai ayatu ko mu'jiza tara aka bashi. To ga manzon Allah yana da ƙwaya 2,000 a Qur'ani. Malamai sun kirga mu'jizojin manzon Allah sun ce sun haura ma 2,000.
to kaga ko wannan ma idan ka lura za ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiye cikamakin annaba, shine fiye da kowane annabi, tare da cewa tun can da malamai suka yi magana akan fifikon annabawa akan junansu, ba za a ce annabtar gundarin annabtar ba, a'a sai dai gundarin abin da aka ba annabi. Domin an ce gundarin annabta ko risala ai mai aikowa ɗaya ne, Allah ne ko shi ya aiko wannan, shi ya aiko wannan, to wannan duk da abu ne kwaya ɗaya. Ba za a ce wani aikin ya fi wani mutum da mai aikin ɗaya ne, sai dai kai da aka aiko kan me aka baka, shi wancan da aka aiko shi me aka ba shi, to wannan shi zai nuna fifikon wannan din akan wannan. sannan kuma malamai sun karanta ayoyin Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, an ga yadda Allah yake yin muhaɗaba da kowane annabi ko mursali, yaya kaifiyar da Allah yake magana da shi, ko ya ce ya Muhammadu, sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, sai yasin, sai taha, saboda me, saboda girmamawa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga cewa wannan ma dilala ce kamila wanda za ta nuna cewa lalle manzon Allah nan yana da girman kadari a wajen Allah fiye da sauran annabawa, saboda irin ta'azimin da ya musu. Sannan ana cewa lokaci ya yi, bari mu faɗo ne ya zama shine cikamaki. Abinda malamai suka ƙara mulahaza a kai, kasancewar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe dukkan addini. Dukkan addinin manzon Allah ya shafe wannan addini, ya zama babu shi. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Musa da Isa za su riske ni, su ma ba abin da zai yi gare su, dole sai su bi ni. Kaga wannan ma ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine gaba da dukkan wayannan annabawa. To haka na ce za a kawo hadisai da ayoyin Qur'ani da yawa wanda suke dilala zuwa afdaliyatul rasul sallallahu alaihi wasallam ala sa'ir rusuli, suna da yawa. Muhallin naga ana cewa lokaci ya kure. Allah ubangiji ya amfani mu da abin da muka ji, Allah ya albarkance mu, wanda suka shirya wannan abin Allah ya musu albarka, Allah ubangiji ya sadar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu amin wa antum bi khairin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi malam wasu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya, Allah ne mai tsamana, Allah kai ka gida lafiya. Da shi malam Umaru Kofar Waika da duk shekara shi ke mana karatun haihuwa a wannan wajen, sannan malam kyauta kulkul shi ma yana wannan wajen. Akwai Mahmud da gudu tuntuni yake ta so sai ya gudu, to na ce kar ka gudu, saboda wato in ka gudu masu gudu za su gudu, to na baka amana sa. Sai kuma babban shehin nan shi ma Jibril Al-Qadiri, kowa idan sai yana kallowa, shi ma yana zaune a wajen, shehin da ke kama da sarakai. Allah saka da alheri. Sai kuma muna yi wa Barhama, Malam Barhama Gombe a Bauchi ba? Gombe, haka ne. Muna yi wa Malam Barhama Gombe barka da zuwa. Allah ya raka bacin aka ce da kuda ma, to Allah saka da alheri. Sai Dami, ga Dami, Allah ya saka da alheri, ga kuma da umar da kullum waje da waje, saboda haka ku kalli junanku, ku yi junanku maslaha. Akwai Alhaji Balarabe, shi ma an ce ya zo, shugaban kamfanin ne Max Line, to Allah ya saka masa da alheri. To yanzu kai tsaye wanda ya kamata na gabatar Alhaji Sale Bala ya daɗe a nan wajen,
kuma a ka'idar ajandar wannan taron shekara shi ne yake yi wa mutane wato barka da zuwa da kuma fatan alkhairi, kuma muna da fatan shi ba sai a wannan taron ba, tarurruka iri-iri yakan halarta kamar yadda kullum nake faɗa da zannan Kano alhaji Aminu Ahmadu mai turare, idan ka ga ya zama gado da masu, idan ka ga ya ce shi taro ka ga bai je ba to ba karamin abu bane. Allah sani Allah saka da alhamdulillah. Assalamu alaikum yan uwa. Kamar yadda aka saba din shekara muna cikin waɗanda ake cewa iyayen taro, muna da yawa, don haka a madadinsu zan wakilce mu gaba ɗaya na yi wa jama'a sannu da zuwa da kuma sauka lafiya. Da Allah ya sa ya samu damar zuwa, Allah ya saka da alkhairi, wanda ma bai samu damar zuwa ba Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ban mu da manzon Allah. Allah ya ban mu da bin iyaye. Ko da wace shekara na kan faɗa, saboda wurin nan matasa suna da yawa waɗanda kuma su ne ginshiƙin abin, domin mai koya dai kullum na gaba ake sa suna yin gaba, na baya su suke tasowa, to dole a rika ƙara musu kaimi wurin biyayya iyaye da san manzon Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda na daɗe a zaune ba a san na zo ba, wasu ba san na zo ba, kuma gashi na da ɗan nisa, na da buƙatar tafiya gida, akwai 'yan larure-larure. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A matsayina kuma na ɗan ƙaramin almajiran malamai, kamar abin da nake so in ɗan yi ta'aliki a game da dukkanin malaman da suka zo wajen nan suka yi. Ta'alikin shi ne irina waɗanda ba mu da sani sosai da kuma waɗanda suke da ma sanin. Wannan magana ta cewa manzon Allah ya fi kowa da ake faɗa, a dunkule abin da zan faɗa kuma zan yi wa kowa ne mutum ko aljanta aliki. Akwai wanda ya isan za a yi sallah a kira sunansa, sallar ba ta yi, in ba a kira sunansa ba sallar ba ta yi ba. Wanda annabi Muhammadu da annaba wanda aka yi da mala'iku, akwai wanda in kai sallah ba sunansa sallar ba ta yi ba. In kai sallah ba sunan manzon Allah ba ta yi ba. Don haka zancen ma a ce manzon Allah ya fi kowa, ni gani nake gurin dai ɗauko shi ake, amma kowa ma ya sani, ko kafiri ya sani, wallahi ya san ba wani wanda yake sama da manzon Allah. Saboda haka a gurguje abinda zan faɗa a dunkule kenan, mu masu ƙaramin sani mai amfani da wannan shine tambarinmu na manzon Allah. Ba wanda ya isa a yi sallah ba ta yi ba sunansa sai shi. Assalamu alaikum. Allah saka ita kanta sallar, idan baka sa annabin a ciki ba ai bata ba ma sunansa ba. Ita kanta sallar ai ba kai sake sallah ba, kai sai dai Muhammadu ne sallah. Kanka da cikinka da kirjinka da cikinka da kawabon ka su suke sallah. Sunan ka Sani misali, to ya Sani da sallah, ai Muhammadu ne ke sallah. Kuma za ka yi sallar sunansa kake rubutawa, alifi haƙarami munjaye dal ahmadu. Kuma za ka yi sallar sunansa shi ne za ka yabo, da ka ce gairul maktubi alaihi wa sallam, da wa kake, da Allah kake roƙo, sai ka ce inna a'tainaka, wane ne al-kautsar fasalli li rabbika, waye inna shani'aka, wane ne don kai ruku'u kai sujada ta yi. Hakan kana ka ce wadduha wallaili idza saji, ma wadda aka, waye rabbuka, wane ne wa ma qali, wala lakiratu khairul laka, wane ne ina nuni, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi, alam yajidka
yatiman wa wajadka dalan wa wajadka a ina ka gani fa amma yatima fala taqhar wa masaira wa amma bi ni'mati rabbika haka kace alam nashra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi qada zaharaka kai ai komai ma shine kawai muna zama ne muna tattaunawa kamar yadda wato ake zama a ce an yi miya amma ga tattarugu ga mukamusa tattasai ga mukamusa tumatir da nama kuma an zuwa wannan kwanan mai gida ne wannan kwanan waye shi ne da abun kuma idan ba haka ba a ba zuciya hakinta ba Allah saka da alheri yanzu za mu gabatar da sallallahu alaihi wasallam kamata ya sallamu malaman nan shi malam ya ududu to zo ka gabatar da sabon naka